Karo na biyu kenan aka ji shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana yi ma Firayim Ministan ƙasar Yahuda gargaɗi cewa fa ya gaggauta a dakatar da kai hare-hare ga ƙasar Iran bayan zazzafan harin da ta kawo masa, idan kuwa ba haka ba zai fi kasance shi kaɗai a cikin wannan yaƙi, wato ma'ana zai tsinci kanshi shi kaɗai yana fafata wannan yaƙi da ƙasar Iran, wanda kowa ya sani cewa faruwar hakan wani gagarumin lamari ne da zai jefa ƙasar Yahuda cikin halin ƙaƙanikayi, domin kowa ya san me zai faru idan aka ce yau ƙasar Amurka ta janye hannunta ta bari a ba hammata iska tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Yahudu. Kowa ya san me zai faru, wanda ita ƙasar Iran dama ma abin da take nema kenan, ta asalin huce fushinta a kan wannan ƙasa, ta ɗanɗana musu kuɗarsu fiye da yadda ba sa tsammani, kamar yadda a kwanakin baya suka je suka tsokano rikici ba tare da sanin me zai biyo baya ba, sai ga shi da gudu sun kira Amerika sun nemi a yi sulhu, wanda aka dakatar da wannan yaƙi. Mutane marasa ƙarfi kenan, wato kura ga tsoro ga ban tsoro kenan, ka ga suna tada jijiyoyin wuya suna balallaƙewa suna kai farmaki ana bare-bare, ina ba za fa su bari ba, amma fa in suka kama wanda suka fi ƙarfi kenan, amma in suka kama daidai da su wallahi ba sa yarda a yi yaƙi mai tsawo. Saboda abin da zai tabbatar muku da haka, ku duba tun da aka ce an yi ceasefire sun ƙi dakatawa da ceasefire a ƙasar Lebanon, amma sai ga shi ƙasar Iran ta fusata ta kai musu farmaki, amma kuma ana cewa a dakata da faɗa fa sun dakata, saboda me? Sun san da wa suke faɗan, yanzu faɗan suke da wacce ta fi ƙarfinsu ko kuma suke ganin ma za a iya ma juna dameji daidai da daidai, sai suka ce sun dakata. Kun ga wannan rainin hankali ne, wannan shi ne salon da suke amfani da shi, illa iyaka in dai ba wai an maida musu da ƙasashen Larabawa tulluwa lebur ba, to ba za ma su iya faɗa da ƙasashen Larabawan ba, wato kuskuren da ƙasashen Larabawan suke yi kenan, suke yadda a tafi a kan wannan tsari na hana su mallakar manya-manyan makaman da za su kare ƙasashensu. Aƙalla da suna da makaman da za su kare ƙasashensu babu wani mutum da ya isa ya nuna musu yatsa ba su karya ba, kamar yadda ƙasar Iran take musu, wanda a wannan karo ƙasar Yahudu ta ci gaba da kai hare-hare a ƙasar Lebanon, saboda ƙasar Lebanon ƙaramar ƙasa ce ba ta da mutane masu yawa, ba su fi mutane miliyan 5 ba ko ɗan sama da haka. Haka zalika ba su da sojoji masu izza sosai da sosai, asalin sojoji mallakin ƙasarsu, sannan ba su da air defense system, wannan duk tsari ne da ƙasar Amurka ta yi na ba su tallafi fa. Tallafi ake ba wa ƙasar Lebanon na maƙudan kuɗaɗe, saboda kawai a bar ta zama defenseless. Wato irin wannan tsarin da ƙasashen Amurka ta yi ma ƙasashen Larabawa ba ƙaramin cutar da su ta yi ba. Ƙasashe wasu ta yi amfani da kuɗi a cikin ƙasashen ta hana su mallakan makamai, wasu kuma ta yi amfani da barazanar ƙwace masarautunsu sai an yi demokarasi ko kuma a yi juyin mulki ko wani abu makamancin haka, ta sa sun miƙa wuya. Wato ita ƙasar Lebanon tana ɗaya daga cikin ƙasar da aka yi amfani da taimako, irin taimakon da ƙasar Amurka take ma ƙasashe, ku ji an ce za a ba ku bashin maƙudan kuɗaɗe kaza ko za a ba ku kyautar kuɗi kaza, amma ga abin da ake buƙata ku yi a ƙasarku. To irin wannan tsarin ƙasar Amurka ta yi ma ƙasar Lebanon, da irin wannan bashishshika da irin wannan tallafi, ya zamana cewa ta yi control ɗin sojojin ƙasar Lebanon. Yanzu ku duba fa duk faɗan nan da ake, su fa sojojin Lebanon ba za su iya shiga cikin faɗan ba da su ake ba. To wannan wace irin ƙasa ce? Ƙasarka ake ruguzawa amma kai sojanka ba zai yi yaƙi ba. To tun a nan kawai ya kamata mutane su fahimci irin mugun makirci da aka ƙulla ma ƙasashen Larabawa. Wannan abin ya daɗe yana ban mamaki. Ina ta tambaya shin wai Hezbollah ne sojojin Lebanon ko ko Lebanon tana da sojoji nata na karan kanta mallakin ƙasarta, waɗannan su ne za su yi yaƙi domin kare ƙasarta. Lebanon tana da sojojinta daban mallakin ƙasarta, Hezbollah ba sojoji ba ne da suke wakiltar ƙasar Lebanon. Amma a haka duk irin yaƙin nan da ake ana ɗauki ba daɗi ana rugurguza ƙasarsu, duk da fa shugaban ƙasa al'ummar ƙasa suna da interest a kan cewa ba sa goyon bayan ƙasar Yahudu, sun amince a yaƙe ta, amma ba za a yi amfani da sojojin ƙasa a yi confronting ɗin a ƙasar Yahudu ba, sai dai Hezbollah ne kaɗai suke wannan yaƙi. Wato wannan shi ne illar taimakon da ƙasar Amurka ta yi ma ƙasar Lebanon da sunan taimako, ta yi disarming ɗin sojojinsu, ta hana su mallakan kowane irin nau'in makamai. Shi ya sa kowane irin abu aka harbo kawai sai dai ku ga gidaje suna rushewa. Yanzu haka ana maganar over 1 million people an yi displacing ɗinsu, an canza musu muhalli saboda rushe-rushen da ƙasar Yahudu take yi a cikin ƙasar. To wannan shi ne irin abubuwan da yake faruwa. Wato baya ga zafafa hare-hare da ƙasar Yahudu take ci gaba da yi a ƙasar Lebanon, wanda kuma yarjejeniyar da aka yi ta tsagaita wuta tun farkon fara wannan yaƙi
an haɗa har da ƙasar Lebanon, domin ita Lebanon fa ta shiga wannan yaƙin ne sakamakon abin da yake faruwa na yi ma ƙasar Iran taron dangi. Mutane yawanci abin da maybe suka manta kenan, na san dai ba zan ce ba ku sani ba amma kun manta. Asali Lebanon ba da su ake wannan faɗan ba, amma kwatsam sun ga a ƙasar Iran, a ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu sun yi ma ƙasar Iran taron dangi, sun kashe musu jagorori kuma an ci gaba da wannan ɗauki ba daɗi. Already dama ƙasar Iran ai tana da proxy wato Hezbollah kenan a cikin Lebanon, wanda waɗannan proxy ɗin suka yi sauri aka yi activating ɗinsu suka shiga cikin wannan yaƙi domin su taimaka ma ƙasar Iran ta confronting ɗin ƙasashe guda biyu masu ƙarfi da take faɗa da su, wanda da aka ce an yi ceasefire yarjejeniyar da ƙasar Iran ta sa dole sai an dakatar da wannan yaƙi a ko'ina, da ita da Amurka da Yahudu da kuma Lebanon, wanda tun da ai duka yaƙin dalili ɗaya ne ya haddasa shi. Amma saboda tsabar son zuciya da rainin hankali sai aka dakatar da yaƙin a ɓangare uku, ɓangare ɗaya kuma da ake ganin za a yi nasara sai aka ƙi dakatar da shi. Waye yake sarrafa ƙasar Yahudu a cewa ƙasar Amurka ce? Ya kamata a ce tun da an yi ceasefire ɗin gabaki ɗaya ta umarci ƙasar Yahudu ta dakatar da ita ma kai hare-harenta a Lebanon, amma sai ta ƙi dakatar da ita, ta ƙyale ta ci gaba da kai hare-hare, saboda hare-haren ko da a ce Hezbollah tana mai da martani, Hezbollah inda ta fi ƙarfi shine ta ɗauka yaƙin zai tsaya kawai irin combat ne gaba da gaba, kamar yadda ƙasar Yahudu ta saba amfani da tanks da sojoji a ƙasa ta ce za ta yi ground invasion, tana yin ground invasion ɗin, to su ma Hezbollah ɗin sun zo sun yi confronting ɗinsa a ground invasion ɗin, ana yin faɗa, wanda a wannan karo ya zama na cewa salon da su Hezbollah ɗin suke amfani da shi ya ba wa ƙasar Yahudu mamaki. Suna amfani da drones suna faffasa musu tankoki kuma suna kashe musu sojoji, su kuma wannan abun yana fusata su, kawai sai su rinka shela makamai cikin ƙasar Lebanon suna cewa wai headquarter Hezbollah suke rusa, kuma ƙarya suke, irin the same abin da suka yi a Gaza kenan, suna rusa asibitai da wasu abubuwa su ce wai Hamas suke kai hari, to irin abin da ya faru kenan a Lebanon. Suke in aka musu muguwar ɓanna a filin daga, su kuma sai su fake da ai bari mu nemo headquarter ko da ake kawo muku makamai ake baku control mu rusa ta, sai su je su rusa civilian infrastructure. Abin da suka rinka yi kenan, cutar su ake a yakin, ba za su iya jure yakin ba, amma saboda sun san Lebanon babu iya defense system kuma gwamnatin ƙasar Lebanon bata shiga faɗan ba, kuma sai ta rinka rusa musu ƙasa. To wannan abin yana dafa ƙasar Iran, ta sani cewa ta dalilin da ƙasar Lebanon ta tsinci kanta a cikin wannan yaƙi, gashi an ce an yi ceasefire amma kuma an ƙi daina kai hare-hare a birnin Lebanon, wanda shine ƙasar Iran ta yanke shawarar za ta kai hari ƙasar Yahudu ta dakatar da ita daga further expansion na cigaba da kai hare-hare, wanda kuma hakan ne ya faru. An ga yadda ƙasar Iran ta kai hare-hare, wanda na faɗa muku ta yi amfani da missiles kusan guda 30, duka wannan normal missiles ne, ballistic missile, babu hypersonic missile a ciki, babu wasu nau'ikan makamai masu irin mugun hatsari da ƙasar Iran ta saba amfani da su. Wannan hari ne kamar na gargaɗi, idan abu ya gagara sai a escalating kawai ya zafafa ya zama ƙazamin yaƙin da ba a san ranar dakatawar shi ba, wanda aka ga a lokacin da ƙasar Iran ta kai wannan hari, ita ma ƙasar Yahudu ta mai da martani. Sai dai kafin haka ya faru, an ji shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fito yana cewa zai dakatar da ƙasar Yahudu daga mai da martani wa ƙasar Iran, domin Iran ta ce idan ƙasar Yahudu ta mai da martani za ta ci gaba da further attack, za ta ci gaba da kai hare-hare da manya-manyan makamai ƙasar Yahudu. Amma kuma sai aka ga shi Prime Minister ƙasar Yahudu ya yi kunnen uwar shegu daga dakatarwar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya mai, ya kai wannan farmaki da aka gargaɗe shi kar ya kai. Sai dai bayan mutane sun yi ca a duniya, ana ta zargin cewa yanzu fa ƙasar Amurka ta zama kawai ga ta nan fanko, ko ma ta yi magana babu mai jinta, domin gashi ƙasar da take takama tana da iko da ita ta umarce su da kada su kai hari wa Iran, domin Iran za ta ci gaba da kai musu hari, yaƙi ya zafafa, amma sun yi kunnen uwar shegu sun kai wannan farmaki, wanda aka ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana cewa a farko yana cewa Prime Minister ƙasar Yahudu cewa za ka tsinci kanka kai kaɗai a cikin wannan yaƙi idan ka ci gaba da takalar ƙasar Iran, domin muna gab da samun deal da Iran nan da ɗan makonni, bai wuce makonni guda 2 ba. Amma sai kuma aka ga daga baya Donald Trump ya fito yana magana kwaskwarima cewa ai harin da aka ga Prime Minister ƙasar Yahudu ya kai, already lokacin ai makamai suna ma kan hanya. Wato ya riga ya yi magana ne wai bayan ƙasar Yahudu ta riga ta kai hare-hare, ba su riga sun kai ƙasar Iran ba, amma dai maganarsa ya riga yi ta ne a latti kafin a ce ƙasar Yahudu ta kai harin, shi yasa aka ga ƙasar Yahudu ta kai harin ƙasar Iran, amma wai ƙasar Yahudu tana jin maganarsa, wanda duniya ta ƙaryata wannan magana cewa ba gaskiya ba ne. Ƙasar Yahudu dai ta fara bijire ma ƙasar Amurka,
ko kuma a ce dama already ita ce ma take ba wa ƙasar Amurka umarni ko shawarwarin yadda za a ci gaba da yaƙar ƙasar Iran. Wanda wannan shi ne abin da ya bayyana a zahiri. Shugaban ƙasar Amurka ya zo ya yi bayanai filla-filla irin deal ya kusa cika, ga abubuwan da suke so su cimmawa sun kusa su cin musu, nan da makonni 2 komai zai ƙare. Ƙasar Iran ta yarda za ta dakatar da shirinta na mallakar makamin nukiliya, za ta dakatar da haɓaka tataccen uranium da sauransu. Saboda haka a cikin makonni 2 yake sa ran za su cimma waɗannan abubuwa. Sai dai tuni a mahukuntan ƙasar Iran suka fito suka ƙaryata wannan magana, suka ce ba ma bi ita a ƙasa. Babu wata magana ta makamancin haka cewa Iran sun amince da haka, ko kuma akwai wannan magana a ƙasa ana gab da cin mata. Babu wannan magana kwata-kwata. Ni ma na fi yadda babu wannan magana, domin da akwai ta lamarin ba zai escalating ya kai wannan matakin ba. Wasu masana da masu shari'a akan siyasar duniya sun ƙara ɗan jefo wani fahimta game da abin da ya faru a 'yan kwanakin nan, wanda suka ce makirci ne ba duka wannan abin da ya faru na ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu. Bakinsu ɗaya, shirinsa ɗaya, kansa a haɗe yake. Sun ɗan latsa ƙasar Iran ne. Wato ma'ana ƙasar Iran ana ta cewa ta yi regaining ɗin ƙarfin makamanta, ta yi shiri na musamman, shirin da ya wuce tanajin da suka yi na farko ma kafin a fara wannan yakin. Ƙasar Amurka tana ta duba yiwuwar afka ma ƙasar Iran, domin duk yadda za a yi dildil yaƙi yiwuwa, tana jin tsoron consequences ɗin da zai biyo baya. Ta ɗan yi amfani da hikimomi a Strait of Hormuz, ta ɗan tattakale ƙasar Iran, ta ɗan kakkai hari Qasim Island. An ga yadda Iran ta kai farmaki musamman Kuwait, ta ƙona airport, wanda wannan dai still bai ba wa ƙasar Amurka cikakken irin alamin cewa lallai ƙasar Iran ɗin a shirye take, ko kuma makaman nata they are well ready, kawai jira take wani abu ya faru ta ci gaba da kai musu farmaki wanda ya wuce abin da suka kai a farkon fara wannan yaƙi, wanda ake ganin cewa ita ta tunzura ƙasar Yahudu. Ai wannan maganar na kai hari Beirut, cewa Iran ta ce ci gaba da yarjejeniyar ceasefire sai an daina kai hari Beirut, kuma aka ga shugaban ƙasar Amurka ya fito ya kira Prime Minister ƙasar Yahudu, har suka yi cacen baki ya dakatar da shi da kai wannan hari. Aka ce waɗannan sojoji da aka yi tunanin za a tura masu ground invasion a Beirut, an dakatar da su sun koma. Wannan magana ce ta fito daga bakin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Kenan shi ya dakatar da ƙasar Yahudu daga kai wannan hari. Amma kuma daga baya aka zo aka ga still ƙasar Yahudu ta zo ta kai wannan magana ta kai hari. Kuna ganin za ta kai wannan hari ba tare da izinin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ba? Ƙarya ne, da izinin shi za ta kai wannan hari. Saboda haka sai aka ga kuma ƙasar Yahudu ta kai wannan hari. A gashin Iran da gaske take za ta iya kai farmaki ƙasar Yahudu, kamar yadda ta yi ikirarin cewa idan aka ci gaba da kai hari za ta kai. Idan aka sa ƙasar Yahudu ta kai hari a Beirut, aka ga Iran ba ta kai farmaki ba, wannan yana nufin ƙasar Iran ta riga ta yi laushi, kuma ba ta da makamai, barazana kawai take na fatan baki don a ji tsoronta. Domin kai hari ƙasar Yahudu abu ne da zai iya dawo da ƙasar Amurka cikin yakin kai tsaye, a yi ma ƙasar Iran rubdugu. To kenan idan ƙasar Iran an ci gaba da kai hari Beirut, ta yi barazana cewa za ta dawo yaƙi, amma kuma aka kai ba ta yi wani abu ba, to ƙasar Amurka ta samu full information da take so a kan ƙasar Iran, cewa fa duk maganganun da take cewa ta shirya ko tana da makamai ko za ta iya ci gaba da confronting ɗin ƙasar Amurka, ƙarya ne, ba da gaske ba ne. Sai su ɗau wani mataki na soja akan ƙasar Iran cikin gaggawa su ƙarasa ta. To da aka sa ƙasar Yahudu ta kai harin, yanzu aka ga ƙasar Iran no hesitation, ba ɓata lokaci, ta afka ma ƙasar Yahudu da harba makamai. Sai aka gane cewa fa to ba ta jin tsoro a daidai lokacin da take kai harin nan ma ƙasar Amurka ta shigo cikin faɗan, ita ma za ta confronting ɗinta a ci gaba da faɗa, wanda wannan shine gaskiyar magana. Wannan trap ne suka ɗana su gwada su latsa su ga me zai faru, kuma bayan sun gwada sun latsa suka fuskanci wannan uƙubar, wanda dole ya sa yanzu kuma kuka ga an zo an dakatar da kai hare-haren a tsakanin ƙasashen guda uku. Ƙasar Amurka ba ta ɗauki wani mataki ba, aka ga shugaban ƙasar Amurka ya fito yana borin kunya, yana idan baka ci gaba da kai ma ƙasar Iran hari za ka tsinci kanka kai kaɗai on your own. Jama'a wannan ita ce gaskiyar magana, gaskiyar da take ɓoye. Haka zalika an ga ƙasar Yahudu kuma ta ci gaba da kai hari, bayan Iran ta yi gargaɗin cewa za ta ci gaba da farmakar ƙasar Yahudu idan ta ƙara kai hari kuma Beirut, sai aka kuma ƙasar Iran Yahudun ta ƙara kai hari. To abin da ya faru shine su ma dakarun Hezbollah, ƙasar Iran ta sa su sun ci gaba da kai hari ƙasar Yahudu. Abin da mutane ba su sani ba kenan. Bayan ɗan wannan ɗauki ba da aka yi tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Yahudu, sai da Hezbollah ta kai hari 16 akan sojojin ƙasar Yahudu, wanda wannan hare-haren ta yi musu ɓanna, shine suka fusata suka mai da wannan martani. Amma gidajen jaridu za ku ga sun zo irin domin su nuna ai ƙasar Yahudu ta yi wani abu na bajinta, ta karya
umarnin ƙasar Iran, Iran yanzu ita ce bata kai hari ba, yanzu ta ƙara kuma kai hari a Lebanon. To abin da ku ba a fito muku da shi ba kenan. Gaskiyar da aka ɓoye muku kenan. Hari 16 Hezbollah suka kai ma Yahudu, shine ta kai wannan harin daga baya wanda yanzu ake ta yaɗawa a gidajen jaridu. Ai gashi nan Iran ta kai hari ƙasar Yahudu, ta ce idan ta ci gaba da kai hari kuma za ta ƙara kai farmaki, to ga Yahudun nan ta ƙara kai farmaki amma kuma Iran bata ci gaba da kai hari ba. To ƙarya ne. Ƙasar Yahudu aka fara kai ma hari 16, sannan daga baya shine ta ɗan yi wannan harin na ramuwar gayya don ta huce fushi. Wallahi su ake cuta. Ina gaya muku manipulation ne na gidajen jaridu da ɓoye gaskiya. Yanzu haka maganar da ake, duk wanda yake so ya gazgata magana ta, in dai bidiyon bai yi ƙasa ba, ya je shafin Al Jazeera English ya ɗan yi ƙasa-ƙasa, zai ga wani ɗan taƙaitaccen bidiyo da bai wuce minti 1 ba ko minti 2, ana tattaunawa da al'ummar ƙasar Yahudu, suna magana akan abin da ya faru a wannan hare-haren da ƙasar Iran ta kai. Da mutane kamar guda 3 zuwa 4 an yi fira da su, suka ce sun yi faɗa wannan yaƙi, an yi nasara a kansu. Domin ƙasar Hezbollah suna kai hare-hare da suke takura ma al'ummar ƙasar Yahudu. Ƙasar Yahudu tana ƙoƙarin kare kanta, amma ƙasar Iran ta zo tana kai musu farmaki, wanda hare-haren da ƙasar Iran ta kai musu ta sa komai ya dakata. An dakatar da zuwa makaranta, an dakatar da zuwa kasuwanci, abubuwa ya ja da baya, an hana su bacci, haka suka kwana ba sa bacci saboda hare-hare da sauransu. Saboda haka su sun fahimci sama da shekara 3 a wannan yaƙi fa su ne suke rashin nasara. To wannan fa al'ummar cikin ƙasar ne ake fira da su, suke irin waɗannan maganganun. Sai wani gidajen jaridu su rinka murɗa labarai suna jujjuyawa, wanda ba za ku taɓa fahimtar me yake faruwa ba, suna bitin ƙwaƙwalen al'umma. Wanda mu kuma abin da muke ƙoƙarin yi kenan, muke bi lungu da saƙo na fito da gaskiyar abin da yake faruwa, mu zo mu yi ma al'umma bayani domin su gane gaskiya, su fahimci ga inda abubuwan yake tafiya. Wannan shine gaskiyar abin da yake faruwa. Ku ji gaskiya fa daga bakin 'yan cikin ƙasa, sun faɗi su suke rashin nasara, ga kuma irin matsaltsalan da hare-haren ƙasar Iran take kai musu, suke zama musu, da kuma irin hare-haren da Hezbollah suke kai musu daga Lebanon. Wannan shine gaskiyar abin da ya faru. Na san yanzu kowa ya dawo cikin hayyacin shi, ya fahimci ƙulli da kuma rufa-rufan da suke duka akan abubuwan da suka faru a wannan ɗauki ba daɗi. Ku ci gaba da bibiya domin samun sahihan labarai. Wassalamu alaikum.